Barkanku da zuwa bidiyo na uku akan rawar kasuwa. Ina so in ɗan ƙara wani takaitaccen bayani ne akan rawar kasuwa, wato market structure. A kowane lokaci kasuwar idan tana yin sama ko tana yin ƙasa takan yi rawar gaba da baya, gaba da baya, ba rawar gaba da baya, gaba da baya. To shi nake so in ƙara ɗan bayani akan shi. Wato kamar yadda ku gani a nan wajen, kasuwar mu tana ina? Tana yin sama. Tana yin sama, ta yi sama sannan ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa. Akwai abin da ake kira higher high, lower low. Amma a Hausance da nake kiran shi sama sama, ƙasa ƙasa. Kamar yadda kuka gani idan muka ce mashi sama sama, ƙasa ƙasa, sama sama, ƙasa ƙasa, sama sama, ƙasa ƙasa. Kowane lokaci za ku ga kasuwar haka take, in dai tana tafiya sama kenan, wato akan kira shi uptrend a turance. Nan kuma za mu kira shi sama sama, shi ma nan haka, ƙasa ƙasa, nan shi ma sama sama. To amma kuma idan ku ga inda muka zo wajen nan, mai kasuwar ta yi sai ta canza zani, ta canza salo, ta dawo tafiya ƙasa. Da ta dawo tafiya ƙasa, yanzu sai ka kira mai nan shi ma, dole za mu sake kiran shi ma ƙasa ƙasa, nan kuma mu ce mashi sama sama, ƙasa ƙasa, sama sama, ƙasa ƙasa, sama sama. Amma a turance su yanzu ke kiran shi higher high, lower low. Wasu ma za ku ga suna da higher low, sama ƙasa. Amma ni kawai na maida su ko guda biyu ne, sama sama, ƙasa ƙasa, ba tare da ka wani wahala ba ka ce wani abu. Kawai guda biyu nan sun isa. So a kowane lokaci in ka shiga kasuwa, kana so ka ga rawar kasuwar, wato market structure ɗin yana yin irin yana kasancewa yana yin sama ƙasa, yana yin sama ƙasa, sama ƙasa, ko kuma ku ga yana rawar barasa. Na sha faɗa rawar barasa ita ce mu ga kasuwar tana mai ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ko ta yi sama, ta yi ƙasa a waje ɗaya. Ita ba ta taɓa barin wajen. Wannan shi ne ake kiran shi rawar barasa, wato range market kenan. Kar ku manta, range market, rawar barasa. Amma daga nan gefe abinda muke gani shine nan rawar kasuwa, wato market structure ɗin a cikin bayani. Ina fatan kun fahimci yadda abun yake. Kuma a kowane lokaci za mu yi amfani da rawar kasuwa ne wajen amfani da Fibonacci tool ɗinmu. Kamar yadda na gaya muku a wancan lokaci, a kowane lokaci idan za ka zana Fibonacci tool ɗinka kake so gani, ya kasance ka fara daga mafi sama. A nan wannan shine mafi sama akan wannan, amma ba da shi za mu yi amfani ba. Idan muna so mu san yaushe wannan zai faru, to dole za mu yi amfani da wannan ne. Idan ka ja shi daga ɗarinka, dole ɗarinka za ta fara daga me? Daga kan shi. Bari mu gani. Ɗarinka za ta fara daga nan, sannan me 78 za ta zo nan, sannan me 61.80, sannan me nan wajen 50, za mu samu 50, sannan me sai kawai mu ce me, kawai mu ce nan mu kira shi 0.0. kamar da na ce nan zai kasance me 100, nan kuma zai kasance me 78, kuma menene dai nan zai kasance 61.80, nan kuma zai kasance 50, nan kuma zai kasance 0.0. To wannan dai shine takaitaccen bayani akan rawar kasuwa tare da Fibonacci. Na dan ba da takaitaccen labari akan shi. Kar ku manta, a kowane lokaci kasuwar tana mai sama ƙasa, sama ƙasa. Kamar yadda zan sake zanawa mu gani, in tana tafiya sama, za ta tafi sama, sannan ta dawo, ta tafi, ta dawo, ta tafi, ta dawo, ta tafi. In za ku lura, muna samun me, muna samun kowane lokaci ta yi za mu samu me, haka za mu samu, wato me za mu kira shi me kenan, sama ƙasa ƙasa ƙasa, sama sama,
ƙasa-ƙasa, sama-sama. Abin da yasa na ƙala wannan har kai kashi na uku, na ga yana da amfani ne, yana da amfani a kowane lokaci ka zo ka fahimci me ke faruwa a lokacin, ya rawar kasuwa ya kasance, me take a wannan lokaci. In kuma za mu juya ne mu dawo tana tafiya ƙasa, shi ma kusan duk abu ɗaya ne, ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma haka za ka gani. Saboda a kowane lokaci yana baka damar da za ka shiga kasuwar a lokacin da ta ɗan dawo sama. Na gani. In kuma za ka ma ƙara trend line ɗinka a ciki, shi ma za ku gani yadda na ce muku, a kowane lokaci ka ja shi. Kun gani? Kun gani? Me kenan nan yake yi? Ku haƙuri, in goge shi, amfani da kadar da muke amfani da ita. Me nan wajen sama-sama, ƙasa-ƙasa, sama-sama, shi ma nan haka, nan ma haka, nan ma haka. Kun gani? To shi ne wannan ake kira market structure ɗin. To a nan zan ce muku sai mun haɗu a bidiyo na gaba, sai anjima.